وإلا نذير لكم بين يدي عذاب شديد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم يا جماعة المسلمين. ونقال يا بن محل الجمعة الله تبارك وتعالى أبو بوتا ومدغسكيا ملوغ جنسركي واندي حالة الدنيا دلاهرة دمك اتاشد إبادة أكن علمي ya zaba cikin bayinsa ya fifita cikamakin annaba shugaban manzanni annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ya bashi sako zuwa ga talikai gaba ɗayan duniya wanda alqur'ani mai girma yake dauke da wannan sako idan Allah da amincin Allah su ƙara tabbata ga wannan manzo mai girman daraja shi da alayansa da sahabbansa da masu koyi da su da kyakkyawan aiki bi da bi har zuwa ranar tashi alkiyama Allah ya sa da mu a cikinsu jama'ar musulmi gashi Allah cikin rahamarsa da baiwarsa ya rayar da mu mun halarci yinin goma ga wata na tara watan ramadan cikin wannan shekara da hijiran manzo alaihi salatu wassalam ta kawo shekara ta 444 yinin da ya daidai da rana 1 ga watan 4 April al-safi na miladiyar haihuwa annabi Isa ibn Maryam alaihi salam wacce sashin kiristoci ke riya bana take da shekara ta 2023 Allah ya taimake mu mun sake samun dama dora tafsirin Al-Qur'ani mai girma cikin wannan sura mai girman daraja suratu Saba mun yi karatu cikin ta har muka kawo kan aya ta 40 wato da biyar jiya muka tsaya gashi yanzu Allah ya sa alarama ya karanta mana aya ta 46 cikin wannan sura mai girman daraja da jama'ar musulmi addinin musulunci ya baiwa hankali daraja madaukakiya ku duba girma irin na azumin nan da tarin lada da Allah yake bamu amma ba dama mahaukaci yayi in yayi bai yiwu ba sallar mahaukaci ma ba lada haka kuma ayyuka na addini shi mahaukaci gajiyawa ta same shi wacce an ɗauke masa alƙalamin rubutun aikin lada ko alhaki dama rayuwa din nan gurin samun lada tari ga mai imani musulmi wanda ita kanta suratu Saba tana nuna mana ba fa wani tarin abin kyalkyal banza na duniya ake la'akari da shi a rayuwa ba imani ne da aiki na gari to sai aka ce ga wani can ko ga wata can ba dama su yi aiki na garin a rubuta musu lada me dalili aka ce ba su da hankali Allah ka kiyaye mu a nan kawai mun gano matsala da masifar sharrin abokin gaba Allah ya ce a cikin alqur'ani wata aya inna shaytana lakum aduwwun fattakhizuhu aduwa lallai shaitan a gare ku ya al'umar musulmi aduwun wani irin abokin gaba ne fattakhizuhu aduwa sabila da haka ku rike shi a matsayin abokin gaba kada shaitan ya kururuwa mutum ya bi kuma shi kansa
guje wa kuri ruwan Iblis sai da karatu. In ba haka ba, in yi wani ihun sai mutum ya kama taka rawa a rasa dalili. Jahilci ya ɗauke shi. Allah ya tsare mu. To su yaran Iblis su ne kafirai, su ne fasikai, su ne munafukai, kuma sun ƙi jinin su ga musulmi na ilimi, suna jin haushin ladan da Allah yake ba mu a sallah, suna jin haushin ladan da Allah yake ba mu a aikin haji, da yadda Allah yake karɓan addu'o'inmu lokacin aikin haji da lokacin umra. Duk inda muka juya, nurun ala nur, haske kan haske. Na tuna wani furgicaccen shugaba daga ƙasa Amerika ya je ya ga kawai ana tawafi, ya ga yadda Allah ya tara zunzurutun musulmi ana tawafi ana sallah. Sai ya ce inda yana da iko sai an tsaye da wannan. To ina tsammani yanzu suna wasan ɓuya shi da 'yan sanda. Da menene Allah ya tsine masa? Faɗa da addini hatsari ne. Ya ku kafirai, ya ku munafukai hattara. Wallahi dabarar mutum ya tuba. To wannan hankali da shi ake tunani. Sai Allah ya ce da manzo alayhi salatu wassalam, qul, ma'ana ya rasulullahi ka ce, innama a'idhukum biwahida, iyaka a wannan matsaya ina yi muku wa'azi ne da ƙwara guda ta wata matsaya ta hikima daga Ubangiji, ita ce an taqumu lillahi, ku tsaya saboda Allah, ku yi wata ibada mai girma. Amma fadan Allah, dan duk addinin da aka yi ba ikhlasi sunansa babu. Matsina ku tsaya ku bibiyu, ga mutum biyu, ga mutum biyu, wa furada, ku tsaya ɗaiɗaiwa, wahidan wahida, la aksar, ba an neme ku da fiye da wannan ba. Kar ku raina wannan tsayuwa bibiyu ɗin da ɗaiɗai ɗin. Li'anna kasaratan nasi, domin idan mutane suka yi yawa a guri, aka ce to aka kawo bayani a yi tunani a yi kaza, wato tubalbilu arra'aya, sai ta kawo tuka da warwara ta ra'ayi, wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza. Wala ta ti binatijatin, wato ba za ta zo da wata sakamako mai kyau ba. To maya tibi ba za ta kai misalu maya tibi hawa hidun, kamar abin da mutum guda zai tsayi yana cikin nutsuwa da kaifin hankali ya kawo. To inda aka yi haya haya ba ta kaiwa kamar wannan. Wasnani, inda kuma mutane biyu suka haɗa tunani, to shi ma yana zuwa da alheri. To wannan umarni na ku tsaya bibiyu, ku tsaya ɗaiɗaiwa, wani aikin addini za mu yi? Sai Allah ya ce summa tatafakkaru, sannan ku yi tintintini. Wato idan kuka yi aiki da tunani ɗin nan, za ku lura duk abin da shaitan da magoya bayansa suke jifan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da shi, don kar mutane su gane su samu ni'ima da alheri. Bata ran su ce ai mahaukaci ne, ai mai waƙe ne, ai kaza kaza.
to ku tsaya ku yi tunani ba abin da ka ji kawai an fantsa ma zaka tsaya ka bar naka hankalin wato ka burbibi ba dan kun yi wannan irin tunanin sakamakon da zai fito muku za ku tabbatar da cewa ma bi sahibikum min jinna wato wanda yake tare da ku aka aika shi dan karantar da duniya gaba daya annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama taskiya daga mahalici Allah mai bada dukkan ni'imomi daga cikin ni'imomin akwai hankali ya tsarkake manzon sa annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya ce baya da komai karancin hauka baya da shi zara ka wanda ya fada shine mahaukacin sharran sa kuma akan sa zai kare in huwa illa nadhirun shi manzo Allah na Muhammadu sallallahu alaihi wasallam bai kasance wani abu da duk ɗan farfaganda abokan gaba suke fada ba illa nadhirun lakum wace shi mai gargadi ne a gare ku wanda in kuka tsautu daga abin da ya gargade ku da shi to amfanin lakum ku za ku amfana da shi yawa yana muku gargadin ne bayana dai azabin shadid tun gabanin ba ku yi aikin kafircin da munafincin kuma kada kun shiga cikin azaba mai radadi ba kan wannan ta same ku ya muku gargadi in kunne ya ji jiki ya tsira ci gaba qul ma sa'altukum min ajrin فهو لكم إن أجري إلا على الله وهو على كل شيء شهيد تو أيكينا تقع الديني واتو أكوي لوكا چند ايكي سيكو وايسا هنو الجيهون سيابا لبدو موادا أتقع الديني أجينا إلمي makaranta ce masallaci da za a tare a bada darussa ne da sauran hanyoyin buga littattafai ne da makamantan waɗannan to kar wani yana addini a ce masa to yau wata awanu alal birri wa taqwa ku taimaka fi sabilillahi a gina addini ba da ilimi Allah ya raba mu kanmu da ƴaƴanmu daga ƙwaya mai taba hankali ta mai da mutum banza so da haka Allah ya ce annabi sallallahu alaihi wasallama ul ya muhammad ya rasulullahi ka fadi lahum a gare su ma sa'altukum abinda na ce ku kawo to allazi sa'altukum bihi a iyahu nace ku kawo kaza alal inzari